Wannan irin yaran nan ne masu basira ga wayan tsiya, irin yaran da ake ce ma goyon kaka. Yaro ya fito daji shan zuma yana lasan zubar ji gurnanin kura ya ce kafa me naci ban baki ba. Akwai wani sirrin magani. Subscribing namu a wannan channel domin samun ingantattun bidiyoyinmu daga zaran mun dora. Shi ya bashi saboda kuraye na addaban yankin. Burinsa ya dasa wannan lakani a goshinsa domin neman kariya ga wannan namijin kura. Wannan lakani ya fara yi ma namijin kuren nan aiki domin ya rasa yanda zai yi da yaron nan. Yaro ya fara kai ma namijin kure bara ya ga kure na razana. Ai sai yaro ya ce na san abin da zan yi, bari in silale in yi ta maciji amma ba zan sauke wannan lakani a kaina ba. Razana ba sai namijin kure ya ce to yaro in ka san wata baka san wata ba. Kuren nan na yin kwari sai ga lakanin yaron nan ya kare. Kun san duk wani kura yana da kwankwamai akan shi. Yaron nan fa da ya ga zai bakunci lahira sai ya ranta a na kare kawai sai ya je ya nemi mafaka inda namijin kuren nan ba zai iya hawa ba, wato tsauni kenan. Yaro ya tsira da rayuwar shi har da lekowa yana jifan kura, shi kuma kura sai ya tsere abin shi. Daga haifan yaro kawai ya karya baban shi dan yatsa. Baban shi ya ga wani dan gashin baki karami ya dauke kilifa dan ya aske mar, ya aske mar cikin sakan ɗaya gashin bakin ya dawo. Dan haka baban shi yayi maza ya dauke shi gurin likita dan ya duba shi. Kawai yaro dan da likita ka dubin da likita ya burma gini. Inda zai baka mamaki da wannan yaron, dubo bol nashi ta fada ya daga motin ya ciro bol nashi. Yaron nan kawai yana tura yayar shi a lilo tana zuwa tana da kawai da cilla ta wuce sararin samaniya. A lokacin exam kawai yana kallon takarda kawai ya bashi takarda ta kama da wuta. Ko a cikin abokanan shi ba sa iya kallon shi ana buga bol bare su bi shi su kwace bol. Shi yasa kwata-kwata ma ba sa son wasa da shi. Kwata-kwata ba sa murmushi ma da shi. Baban shi ya kira shi bayan sun gama magana ya ce mun to rufe mun kofa, ko ya rufe kofan ka dubi da mutan ta hantsila tsabar karfin yaron kash. To daga hura kindir na ke gaba kawai ya tarwatse a fuskan celebrities. Kai abin ya bashi mamaki shi ma. Bayan wasu kwanaki kuma yaro ya girma gashi ne yana burushi iskan hannun shi ka dubin da ya karkada mutane takarda, ƙarshen shi yayi yawa. Sai gashi nan kuma wata rana jirgin ƙasa ya kwace ya gagara tsayawa, kuma gashi nan akwai mutane a ciki yana so ya sebin da mutane, shi kuma bisu ya nuna mutane fawon shi amma ya ce ba zai fito kan hanyar jirgi ya tare jirgin nan saboda ya sebin rayukan mutane. Gashi nan zai tare. Yana ta neman yayin shi nan ba bai samu, bai leƙa cikin jirgi duka ina bai gani ba, sannan sai ya kwanta a cikin jirgi can sai ya farka a cikin jirgin nan. Ashe jirgi ya tafiya da shi, jirgi ya fara tafiya lokacin da ya kwanta a ciki ana ta tafiya da shi. Ya zo ya ihu ya ja kofan jirgin ya jirgin duk a rufe. Ya yi ihu ya kira yayin shi ya kwalla ya shi kira ji ina ba abin da yake ji, gashi nan jirgin yana tafiya har ya gaji ya kwanta. Sannan sai ga jirgin nan ya zo ya dan tsaya a wani guri, wata mata na gani ya mata ihu ita kuma ta gane me yake nufi ba har jirgin nan ya wuce. Yaron nan ya ci gaba da zama ana tafiya da shi tsawon tafiya mai nisa da wannan garin. An yi tafiya da shi tsawon kilomita 1,600 da wani abu. Yana kutsa cikin mutane yana ta kwala yayin shi kiran nan, ya rasa yadda yayin shi yake. Gashi nan cikin dubbannin mutane yaron ya hau sama yana kwalla yayin shi kira, shiru babu kowa. Ya zo yana kama hannun mutane akan dan Allah su maida shi gida, ina babu kowa ma ture shi yake. Duk wanda ya kama akan ya taimaka mishi sai ya ture shi a kore shi a guri. Yaron gaba ɗaya rasa ina zai yi, zama abin tausayi Allah sarki. Ya rasa inda zai je gashi bai san kowa ba. Gashi nan gurin sai zo sai an go yara suna zaune a gurin kuma bai san kowa a gurin ba. Sai ji to nan me suke ji, to shikenan ya samu gurin zama, maybe ko da zo labi a gurin su. Sai gashi nan yana zuwa ya zauna cikin dare sai wani abu ya zo ya faru da su. A gurin ko aka zo aka fara hayaniya kawai a gurin aka zo aka fara tattaran